ina ganin sai mu tsaya nan. Ba dai daga ƙarshe abin da zan ce muna shine abin da mun ka saba yi na addu'a mu ci gaba da addu'a. Allah dai yana karɓar addu'a bayan Allah. Kuma ku kun sani cewa ba wanda ya iya haka sai Allah. Abubuwan da Murtala Asada ka faɗi tun yana faɗi ne shi ɗaya har yanzu an kai inda bai ko san adadin masu faɗi ba. Mi wannan ka nunawa addu'ar talakawa tana karɓuwa. Koyo shi abin da Murtala Asada ka cewa duk talaka ya sujuda ya faɗa ma Allah, Allah duk wanda adda hannu cikin ta'addancin da ake wa arewacin Najeriya Allah ka tona mai asiri. To muna roƙon Allah ya ƙara tona mu Turazan birni asiri. Yanzu masu cewa ɗaukan ma Murtala Asada mataki, a ɗaukan ma to yanzu har da manya a ɗaukan musu mataki. Har da manya a ɗaukan musu mataki. Kun ji jawaban wasu daga cikin 'yan siyasa. Gwamnan Katsina ya ce harin da an ka kai garin Mantau wanda an haka shi adadi fiye da mutum 30 cikin masallaci, ya ce awa 15 kafin a kai wannan hari sun sanar da kowace hukuma ta tsaro saboda sun samu bayani na jami'an tsaro na kudin kaya cewa fa ga halin da ake ciki. Daga ƙarshe duk sun sanar da hukumomi, amma misa ba ai abin da ya dace ba. Saboda akwai wasu manyan banza waɗanda sun ka hana awa 'yan ta'adda kashin kajin buki. Muna roƙon Allah ya kare su. Kun ji abin da gwamnan shi ma Zamfara ya ce yau ɗin nan yayi jawabi, ya ce ya rance da Allah duk inda ɗan ta'adda ya zagaya cikin dajuzzukan Zamfara yana ganin hitati yana ganin dawowati, amma bai da abin da yake iya yi. Ashe wannan yana nuna ni, yana nuna cewa 'yan ta'adda an san inda suke, an san wuraren da suke, amma umarni abba a basuwa. Ya ce wallahi inda yana iya bada umarni wata biyu ana kare wannan. Ashe akwai wasu da sun ka hana ko babu. Muna roƙon Allah ko suwa na Allah ya tona musu asiri. Muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Kun ji tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru ‘yan Rufa'i yadda bi wasu ‘yan siyasa ya ce wallahi kuɗi su haƙumi shi su kai ma ‘yan ta'adda. To abinda muka cewa in kun isa ku kai shi kotu, ku zo ku gurhanar da shi kotu in ƙarya ta ya kai muku. Ya kamata ku sani cewa dama ta Allah ya ara muku, kuma na daɗe ina faɗi ƙabilanci a cikin yakin da aka da ‘yan ta'adda arewacin Najeriya. Ba mun ce ‘yan an ka zo an ka zargi wani a gasgasta ba, amma abinda muka cewa in wani ya yi zargi a bincike shi ina dalilai ne na wannan zargin. Muna roƙon Allah ya ƙara tona muku asiri. Muna roƙon Allah wanda kun ka ci amana mutanen arewa, muna roƙon Allah shi muku hukuncin da ya dace da ku. Abin da ya kamata ku sani, mun sha gani wallahi daga cikin 'yan siyasa, mun sha ganin su suna zuwa wurin 'yan ta'adda da sunan sun zo maganar sulhu. Kun san abin da suka ce wa 'yan ta'adda? Wallahi da yawan su abin da suke cewa wallahi zalunta ku an kai, kuma mun san gwamnati ta zalunce ku. Tsakanin ku da Allah in ka ce ma dan ta'adda gwamnati ta zaluntai, ka ƙara shajja'a shi ko ba ƙara shajja'a shi ba? Mutum na ho yana rike da bindiga, yana da tawaga ta hi mutum 500 baya ne, ka zo ka ce mai wai wallahi amana ce an ka ci, to zaluntai. In ka ce gwamnati ta zalunce, in kun ce musu gwamnati ta zalunce su, mu ma wallahi ta zalunce mu. To hujja ta in gwamnati ta zalunce su, ɗau makami kuma ba su ramawa ga gwamnati. Shi yasa mun ka ce muku babu wanda ya zalunci mutanen waɗannan 'yan ta'adda su Bello Turji, ƙarya ta akai. Wasu 'yan siyasa sun kai musu talƙini su ɗora yaɗa cewa zalunta su an kai, shi yasa sun ka ɗau makami. Don Allah ku haɗa min, akwai wata makaranta da gwamnati ta gina ta ce wannan ta ɗiyan Hausawa ta banda ɗiyan Hillani. Mu nan bamu da area boys, ka tai kowace jiha 'yan kalare 'yan sara suka ko ina akwai su, suna nan suna sabcin waya suna saran mutane. Wasu da yawan su jahilai na basu iya arbiya ba su iya boko ba, to shikenan sai a ce wai shikenan wai jahilci an kaba wasu da su. To wa gwamnati ta ba ilimi, wa gwamnati ba ilimi. To wato abinda aka cewa mai uwa bakin murhu bai cin to gaya. Yanzu wallahi in ka hijaki jahilci ka san dar mai masu Bello Turji gindi an kai. To mu abinda muka so da su, abinda muka ci da su da waɗanda sun ka dar mai musu gindi, Allah ya kare ke su. Ya Allah shi yi musu darka guda. Ya Allah ga turji nan ya turji mutane, Allah ka turmuje shi. Ya Allah Turazan birni da sun ka dar mai masu Bello Turji gindi, Allah ka turmuje su. Ya Allah ga mutanen jihar Sokoto cikin bala'i, yanzu Sokoto an yi mata zobe. Babu wani wuri inda zaka cewa zaune ake lahiya lau, ashe wai miyagu sun ka hana a yaƙi 'yan ta'adda. Muna roƙon Allah ya kare su, muna roƙon Allah ya kare su. Ga mutanen Zamfara can suna cikin bala'i, ya Allah ba su da kowa sai kai, muna roƙon Allah ka kawo musu agaji. Ga mutanen Katsina can cikin bala'i, ba su da kowa sai kai, ya Allah ka kawo musu agaji. Sannan ya ku al'umma talakawan arewacin Najeriya, waɗannan mutanen wallahi kuna da maganin su. Duk wanda kun ka sani bisa kujera aski ta, mi an maganin su shine ku tahi ku yi rijista. Ku tafi ku yi rijista. Babu wata APC, babu wata PDP, babu wata ADC, wallahi duk gudana. Babu wata jam'iyya cikin su wadda za a ce wai ga jam'iyya kaza, duk ƙarya ta. Duk dan siyasar da ka ji ya ce muku su jam'iyyar su za ta kawo tsaro, ƙarya ya kai. A'a ku tafi ku yi rijista, ku dibi duk wanda kuka gani da dama na faɗa muku 'yan siyasa iccin kabari na. Akwai na gari ga iccin kabari. To duk wanda kuka gani da dama sai ku taru ku jefa mai ƙuri'a, don in bannat tana kashi 100 ta dawo ko kashi 90. Amma waɗannan wanda sun ka shirya shanye jinin mu, abinda wasu ka so, wallahi in dai an ka ci gaba da haka duk ana ƙare arewacin Najeriya. Don haka abinda muka ci dama ta Allah ya ara musu.
kuma wallahi duk wanda kaga Allah ya ba dama ya zalunci akwai ƙarshen lokacin. Shi na wani adibi yake cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lam tanami. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kakkai zalunci sadda kai kana da iko. Allah ya ara ma dama kai umfani da wannan daman. Yan ta'adda ana iya kakkashe su don Allah. Akwai zalunci kamar ka zo ka ce wai mu yi sulhu da su Bello Turji amma kuma a basu da makaman su. Ku zo ku ga abin bakin ciki yanzu ka tsina wuraren da ake sulhu wai sai ka ga dan ta'adda ya taho wai ana ma hotuna da shira ta da bindiga. Tsakaninku da Allah in ka kira dan ta'adda kai yi sulhu da shi ka bar shi da bindiga yana yawo cikin gari wa a hukuma. Akwai wanda ya isa hukunta don shi ka ganin ko motoci za su wucewa sai sun tsaya dan ta'adda kwara biyu in suna bisa mashin wallahi sai motoci sun jira sun wuce. Don Allah wa an ka bai suwa shugabanni kenan su. Sannan in kai sulhu da yan ta'adda ka bar su da makaman su, yanzu akwai wani hakimi da ya isa hukunta su? Sun isa su yi laifi a ce an kirawo musu wani dan sanda ya kamo su? To dama shirya abin an kai. Misali kun zo kun nuna musu zalunta su an kai, kun dawo karkashin gwamnati kuma kun nuna gwamnati da tura ku yi sulhu, kuma kun nuna cewa a'a ai mutanen nan a kira su a zauna da su. To mu abinda mun ka ce mista ba ku cewa su tuba. Ga su Bello Turji nan duk hujji dalin da aka yi don Allah ne ya illa yau Bello Turji ya taho ya ce ya tuba. Allah na karɓar tuban Bello Turji ko bai karɓa? To amma wasu miyagu Abbasu sun ya tuba, saboda haka abinda suka so sai sun yi mai mahita. Abinda mun ka ce Bello Turji ya hito ya tuba, in ya tuba ya dawo da daji, don ko ka tuba ka zama cikin mabannata. Turazan nan da kace guda 40 kana iya kiran su, ka kira su tare ku tuba, ku miƙa wuya ga gwamnati, ku miƙa makamai, ku dawo karkashin gwamnati. Mu ko sai mu hada ma gwamnati an zalunci mutanen wuri kaza da mutanen wuri kaza, gwamnati ta yi mi raddul mazalim. Ba wai shikenan gaban za ba. Na rance da girman Allah babu mai zuwa ya kashe ubana ina gani na san kowane na wai ka ce wai an yahe mai, kawo ubanka in kashe kai a yahe mu yahe kai. Saboda haka abinda nika ce muku azzalumai shine wannan adibi yake ce Allah tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kakkai zalunci sada kake da iko. Missa fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami, karshen dai zalunci zai koma zuwa ga nadama, zuwa ga dana sani. Yanzu wallahi Turazan birni suna nan sun rasa inda za su shiga, suna nan a kulla office din wanga, a kulla office din wanga. Yaya za mu yi mu hita da matsalar da to babu abinda an maganin ta illa a ɗauki mataki game da Murtala Asada. Na farko dai ko mu tura a halbe shi, mu yi hira da yan jarida mu ce wallahi mun san wannan makircin, mun san wannan makircin yana can. Annabi Salihu an ka kulla mai irin wannan makirci, Allah ya yi bayani. Sun ka fara irin wannan. Murtala Asada kuma bai mutuwa sai ranar da kwana ne so haƙari. Kuna fahimta? Don haka dai la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami. Me shahid a ciki? Tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun, idanuwanka suna bacci, wanda ka zalunta yana ce yana addu'a. Dama Murtala Asada ya faɗa ma mutanen arewacin Najeriya ba su da maganin waɗanga azzalumai sai addu'a. Duk azzalumin da ya zalunce ku Allah ya ba ku dama ku yi mai mugunyar addu'a. Manzon Allah ya ba ku dama ku yi mai mugunyar addu'a. In wani dan naira ta yi Allah mallamin wara, don an saba ma ahli sunna sai a ce in ka haihu kawo hadisi. Aya na ce Allah ya ce la yuhibbullahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulima. Allah bai sun bayyana mummunar magana sai ga wanda an ka zalunta. Abdullahi dan Abbas malami na ko ba malami ba? Ku dauko al-jami'u li ahkamil qur'ani. Imam al-Qurtubi da yazo fasara aya yace Abdullahi dan Abbas yace mubahul liman zulima an yada uwa ala man zalamahu wa in sabara fa huwa khairul lahu. Ya halatta ga duk wanda an ka zalunta shi mugunyar addu'a ga wanda an ka zalunce shi, in yayi hankuri shi ya zama alkhairi gare shi. Abul Fida Isma'il ibn Kasir a cikin tafsirul Qur'an al-Azim shi ma ya kawo fasara Abdullahi dan Abbasin. Yanzu mun samu magabata ko ba mu samu ba? Ya Allah, ga wasu azzalumai nan sun zalunce mu, sun dare su Bello Turji gindi. Ya Allah ka kawo musu hadarin jirgi. Ya Allah ka jarbe su da musiba. Ya Allah ka sa musu tsoron matansu. Ya Allah wanda sun ka jeho muna bala'i, Allah ka jeho musu bala'i. Allah ka jarbe su da tashin hankali. Ya Allah duk inda sun ka shiga Allah ka wace laluran nan. Ya Allah ka jarbe su da faduwa zabi. Ya Allah ka jarbe su da faduwa zabi. Ya Allah duk wanda yana da dama a yaƙi su Bello Turji ya kiya saboda wata manufa tashi ko ta duniya ko don siyasa ko kabilanci, ya Allah muna roƙonka kai mai narka guda. Ya Allah kai mai irin wanda tirela ka wa kwai bisa titi. Ya Allah ka gwada muna shi ga hili. Ya Allah ka hada kowane na ka hada shi da su Bello Turji. Akwai sauran magana? Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu